idan jarraba ya zo mata ga wannan kare kanta iya da wahala. To me ke faruwa a lokacin wanda yake kara bayyana cewa namiji yana da bukatuwa ga mace da yake kauna ne yake so, mace na da bukatuwa ga namiji take kauna take so. A duk inda babu so babu kauna to ko auren dole aka yi mace ba ta jin daɗin mijin, ba ta jin daɗin zama da shi, ba ta jin daɗin cin abinci da shi, ba ta jin daɗin kwanciya da shi. Yana cikin dalilin da yasa shari'a ta haramta auren dole. Haramun ne auren dole. Wannan babu lokacin magana mai tsawo akai, amma haramun ne saboda ko biyayya ba za ta marba balle ta je ta aljanna. So da matukar mace ba ta son aure to ba zai bane ku wajabta, saboda rai yana biyayya ne, yana karkatuwa ga abin da yake so. Idan ku tana son miji to ko saba mata ba za ku ji labari ba, za ta yi hakuri saboda ita take son kayanta. Don haka fa zalikunna alladhi lumtunni fihi, wannan ne abin da kuka zarge ni, kuma kun yanka hannayenku. Wala qad rawatuhu an nafsi, tace wallahi ni ne na nufe shi da kaina, shi bai neme ni da zina ba, na neme shi ne fasta a sama, shi kuma yace ba zai zinan ba. Yanzu zan gaya muku gaskiya, tace ni na neme shi in ji Zaliha ko Ra'il, shi kuma yake yin zina. Sai tace tun da yanzu kuma kun amince da kansa, sai suka ce a yanzu ba ma zargin ki, yanzu ba ma zargin ki, wallahi dole ki samu wannan jaraban, a ajiye miki wannan a gida daga ke sai shi, dole ki samu jaraba. Sai suka goyi bayanta. Malamai suka ce sun goyi bayanta dan dalilai kamar haka. Na farko kansa ya burge su ba, na biyu kuma suna so su ɓoye illan da suka yi wa kansu na yanke hannayensu, dan in suka yi musu za ta ce to kowa mijinta ya duba hannu, ta yanke hannunta, da gida da yankakken hannu. Na uku kuma ɗabi'ar mutane ne suna gaya masu mulki abin da suke son ji. Tun da yanzu sun zo to ranke da yayi wannan kan baki da laifi, yanzu kam sai suka ce mata ma yanzu mun amince ki ƙara neman sa, dole ya amince da ke. Sai suka yi justifying abin da ta yi, suka goyi bayan ta ƙara neman sa da zina. To shine da suka yi ittifaki suka ce yanzu mun amince ki ma neme shi. Sai ta ce wala illam yaf'al ma amurhu, tunda kun amince da neme shi, idan bai aikata abun da na neme shi da shi ba la yusjananna, wallahi ga lamul qasam ga nunu tauhid, wallahi za a sa shi a gidan yari. Sai ta kawo shi a mabniyul lil majhul, bata ce zan sa shi ba, tana nuna cewa muna da mulki za mu daure shi. Wala yakunan minas sagirin, kuma wallahi zai zama daga cikin makaskanta. Duk wanda ya koma rayuwar gidan yari ya zama makaskanta. To anan kuma ga wata jaraba ta kara buduwa ga Yusuf alaihi salam. Ya ci wacce jaraba, kuma yanzu an zo an ce sun ba ta haɗin kai, dole yi zina. Shine za a tinkare shi da cewa zai yi zina. Gobe idan Allah ya kai mu za mu je aka kare shi. Dai ya ce kan da ya yi zina gare ya je gidan yari ba zai yi ba. Wannan shine gejin imani. Allah ya ba mu irin wannan imani da insha Allah. Gobe za mu tashi akan yadda muka tsaya. Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam wata ce ta rubuto takarda take cewa a madadin mata masu sauraron tafsiri na malam, suna wa malam ta'aziyyar rasuwar mahaifinsa da ya rasu a watannin baya da ya wuce. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Rasuwar mahaifina yau kaman wata ɗaya da kwana 10 kenan da suka masu zuwa zai cika shekara guda da rasuwa. An kammala watan Ramadana last year, watan Shawwal a ciki Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ya gafarta masa, sai ku tuna da shi a cikin kyawawan addu'o'inku da Allah ko. Ina neman baran addu'a a wurin ku, a taimaka mata da kyawawan addu'o'i. Na'am, jazakumullahu khairan. Sai wannan ta kawo kaya ne a baiwa marayu da niyan Allah ya raba ta da 'yan uba da matan uba da suke fama da su da 'yan uwanta su 5. Kayan da ta kawo na marayu Allah ya tufatar da ita da kayan aljanna. Waɗanda a cikin ba su samu daman taimaka marayu ba, suna da hali Allah ya ba su gaggawan sayan kaya su ba marayu. Akwai wata baiwar Allah mata turo ta hannun iyalai na Qur'anai tun daga Gombe cewa a kawo masallaci don a karanta a cikin leda. Ita ma Allah ya biya ta da gidan aljanna, Allah ya saka da alkhairi. Da duk wani wanda ya taimaka ba a samu daman ambato ba a cikin iyaye mata, Allah ya biya da gidan aljanna. Na'am. Sai wannan take cewa malam ya gaskiyan tafsirin da ake cewa annabi Yusuf lokacin da Zulaiha ta kulla kofofin nan, idan ya nufo kofofin sai su rinka budewa da kansu. Bil hakika Isa bai ga wannan a cikin maganganun malamai na ilimi ba, gaskiya ban gani ba. A rama ko ka gani? Ga ustazai a baya kai a ramomi da suke bayan na, akwai wanda ya taba ga wannan a cikin tafsiri? Na? To wallahu alam, waɗannan abubuwa ba a rabuwa da su. Isra'iliyar suna da yawa a cikin irin kissosi. Idan mutum bai tantance ba sai ya zama hatibul laili. Shi yasa tarihin da muke baku muna kokarin tantance abin da ya inganta
daga bakin sahabbai gabanin mu fada, amma in ba haka aka yi ba to sai a je kuma a shiga cikin rikici ko. So waɗannan ababe gaskiya bangan su ya tabbata ba, inda abu da suke aida maganan ya ga riga bai zo ba da ya fita cikin sauki, da kuma ba a samu mijin taladal ba a kofa yana jira ba. Wallahu ta'ala alam. sai wannan take cewa malam wani ne yake neman ta, sai ta fahimci yana neman ta ne da fasikanci, a don haka sai ta ce an yi mata miji amma yayi amma ta ki, sai daga baya je yana yadawa a gari cewa wai ita mazinaciya ne, shine take tambayan malam wani mataki ya kamata ta dauka. Mataki ta yi riko da Allah subhanahu wa ta'ala, babu abin da wannan zai cutar da ita. Duk mutumin banza sharrin da yi wa mutumiyar kwarai baya cutarwa, ki bar shi da Allah kuma ki ci gaba da addu'a, ki kuma ci gaba da kare kanki ta kowane irin bangare da yawan yin ibada, kuma ki koyi darasi, kada ki kara ba da kanki har ki fara magana da wani mutumin banza nan gaba. Kofa ma karki ba wani mutumin banza nan gaba sai mutumin kirki. Wannan shi yake da muhimmanci. Wannan is rampant, sau da dama yana iya faruwa, ko wani ya zo neman ki da aure ki ce a'a ba kya so, sai ya je ya ce wacce ta ce sai na aure ta ne kuma naki. Ko kuma wacce ta yi wa namiji wasiƙa, ta turo wasiƙa tana son sa da aure, shi yake auren sai ta koma kuma ta riga cewa ya ce yana so na ce ni ba zan aure shi ba. Duk wannan sharrin maza da mata ne. Allah ya kare mu, ba mu ikon faɗan gaskiya a kowane hali. Wallahu ta'ala alam. Sai na ƙarshe wannan take cewa malam a kullum tana roƙon Allah ya bata miji na gari, to amma sai ta wadda suke zuwa wajenta daga mai shan taba sai kuma wato mai neman mata, to a ƙarshe sai ta samu wani tana kyautata masa zato, har ya ce zai tura, bayan ya tura sai dai yake ce mata shi fa gaskiya yana shan taba, shine take tambayan malam ya za ta yi ta haƙura da shi ta aure shi haka ko kuma. Gaskiyar magana, shan taba iya daga cikin nau'in fasikanci a cikin magana mafi inganci. In za a ƙara haƙuri a samu wanda baya shan taba, gaskiya na fi gamsuwa da wannan, saboda babu kokonto shan taba iya daga cikin kaba'iran zunubai, dan malamai sun yi ta kawo irin ayoyin wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, ce akan duk masu shan taba ayoyin nan na iya hawa. Kuma ki sani cewa kowane mutum da abin da Allah yake jarraba shi. Jinkirin samun mijin kwarai Allah yakan jarabi mata da dama da suka kama kansu. Mata 'yan tasha, mata na banza sun fi samun mazan aure da gaggawa, amma salihan mata masu nagarta sun fi samun jinkiri wajen samun mazan kwarai. Me dalili? Tare da cewa mai iya yiwa ne mazan salihan matan sun fi waɗancan shaidanun matan kyawu. Dalili dai shine Allah ya fi jaraba masu imani. Duk wanda ke da imani ya fi samun jaraba akan mara imani. Yau idan da mace za ta ajiye hijabinta da zama 'yar tasha tana bayyana tsaraici, a sace sai ki samu maza wajen 10 sun zo wajenta. Amma saboda kin rike Allah din, dole Allah ya jarabe ki, saboda aljanna gidan maza ne, jarumai ke shiga, to sai an taba imanin ki, an gane jaruntan ki wajen riko da Allah, Allah ya baki. Daga karshe kuma tabbas Allah zai baki zabi mafi alkhairi insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Allah ya gafarta mana, ya karbi kyawawan addu'o'in mu. Yau za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 6 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1434 insha Allah ta'ala. Muna cikin sura ta 12 wato suratu Yusuf alaihi salam. Jiya mun tsaya kan aya ta 32, yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 33. A jiya mun tsaya kan inda Imra'atul Aziz, matar sarki Zalikha ko Ra'il, ta yi ƙoƙarin gamsar da matan da ke gari suke zarginta akan ta nemi Yusuf. Ta raba musu kayan jin daɗi da kayan abinci, ta ba su wuƙaƙe, ta buƙaci Yusuf ya zo ya wuce gaba gare su ba tare da sun sani ba. Kyansa ya ɗauki hankalin, suka yanka hannayensu, kowace na rike da wuƙa tana yanka abinci, ta yanke hannunta ba da sani ba. A lokacin da kan suke cewa a lalle wannan mutumin ba mutum bane, in haza illa malakun karim, wannan sai dai a ce mala'ika mai girma. Kalar sai ta ce fa zalikun alladhi lumtunnani fihi, ai wannan shine mutumin da kuke zargi na akan sa, kuma gashi kansa ya ruda ku. Wala qadira wattuhu an nafsihi fasta'asama, ta ce na neme shi ne yayi zina da ni, Allah ya kare, fasta'asama sai yaki. Sai ta ce to wala illam yaf'al ma amuruhu, idan bai aikata abin da nake neman sa da shi ba, don a lokacin matan da ke tare da sun ce a'a kina da gaskiya, dole ki neme shi. Sai suka yi justifying abin da take so, suka amince da abin da take so. Allah ya kare mu daga son rai. Ta ce la illam yaf'al ma amuruhu, in bai aikata abin da na umarce shi ba, la yusjananna, da sannu za a sa shi a gidan kurkuku wallahi.
wala yakunan minas sagirina kuma da sannu zai kasance cikin makaskanta, a wurin ta kaskanci shine zama gidan yari. sai Allah ya ce me أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين قال يتي ربي يا مهلتنا السجن جدا كركوكو جدا مزاكو جدا كسو أحب إلي شي في سويوا غريني mimma yad'unani ilai fiye da abinda waɗannan mata ke kira na gare shi na fasikanci. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah in baka ɗauke kaidin su daga gare ni ba, asbu ilaihin na mai iya yiwa ne na karkata ga bukatar su. A wannan hali wa akun minal jahilina, zan kasance cikin mutane jahilai. Allah ya kare mu daga jahilci. A lokacin da Imra'atul Aziz Zalikha matar sarki, matan da suka gamsu da Ken Yusuf suka ce ai kina da dalili, kawai ki ci gaba da neman sa, shine sai ta ce la yusjananna, in bai aikata wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, in har bai aikata abin da nake neman sa da shi ba, wallahi ga lamul qasam ga nunu taukid, za a sa shi a gidan kurkuku kuma ya zama cikin magaskata. Qala sai yace, in ji Yusuf kenan, rabbi ya mahalicci na as-sijinu, wannan gidan yarin a habbu ilayya, shi ya fi soyuwa gare ni mimma yad'una ni ilaihi, fiye da abin da suke kira na gare shi. Ya zauna a gidan yari ya ce ya fi alkhairi gare shi da ya je yi zina, alaihi salatu wassalam. Asalin maganar malamai suka ce shine qala rabbi dukhulu sijini ahabbu ilayya, shiga gidan yarin da take tunkaho da shi ya fi soyuwa da kauna a gare ni mimma yad'una ni ilaihi, fiye da abin da ita da sauran matan da suka yi muwafaka da ita suke kira na gare shi. Wannan yake bayyana mana imanin dan adam yana sa duk yadda aka nemi shi da sabon Allah yake. Mutum zai iya kauce sabon Allah ya samu jarrabawa a rayuwa, ko na zama gidan yari, ko na a kashe shi, ko na a kaskantar da shi, ko na a kwace masa dukiyarsa. Wanda imaninsa ya kai geji yana aminta da jarrabawan duniya ta faru duk girmanta akan walakancin lahira. Shi yasa a lokacin a cikin bayanan da Yusuf yake yi, ya ce na je in zauna a gidan yarin, na kaskanta a gidan yari, na yi rayuwa a gidan yari, ya fi sauƙi gare ni in tashi gaba ga Allah wuta ta ƙona fatata, a shayar da ni azaba a wuta wanda ake shayar da mazinata. Don haka ala ayi halin ga duk mai imani, wahalan duniya da walakancin duniya da kaskancin duniya ya fi sauƙi akan kaskancin lahira. So da haka sai mu amince da duk abin da zai faru a duniya ko menene akan kare addinin mu, don a lahira mu yi nasara. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya ce min maye da unani ilai, fiye da abin da suka kira na gare shi. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah in baka dauke kaidin su daga gare ni ba. Wannan addu'a yake yi. Don haka malamai suka ce anan yana shakwa ne zuwa ga Allah, wato yana kuka zuwa ga Allah, ya Allah ka taimake ni, kaidin nasu yayi yawa, ya shiga jarrabawa daga shi sai matan nan ta yi ta kokarin jansa zuwa ga sabon Allah yaƙi, ya nufi kofa ya bude, an yaga rigarsa, mai gidanta ya bude kofa ta ce gashi dan Yusuf iya neman ta da zina, an samu yaro a tsumman goyo ya yi shaida cewa idan kaza ya bayyana ita ne da gaskiya, in kaza ya bayyana shi ne da gaskiya, ya bayyana shi yake da gaskiya, yana ga ya kubuta a wannan hali. Mata suka yi ta kace na ce a cikin gari, aka sake tara su bai sani ba, ya zo zai wulga ya kare shiga wani jarrabawa, aka ce kawai ki je ki neme shi da zina, in ma bai amince ba ki kulle shi. Ya ga jarrabawan ta yawa, ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah idan baka dauke kaidin su daga gare ni ba. Wannan ya sa malamai suka ce ko jarrabawa da Allah yake mai imani, mu roƙi Allah da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Ita jarrabawa riba ne, matukar za a jarrabe mu ba mu sai da imanin mu ba mu kasa ba mu bi Allah, duk girmanta riba ce. Amma jarrabawan da za a jarrabe mutum tafi karfin gejin imaninsa ko gejin imani, ya sa dan adam ya barar da imaninsa ko ya miƙa kai zuwa ga sabon Allah, wannan jarraba ta zama halaka.
ke sa Allah ya ce wa nabulukum bil khairi wa sharri fitna. Akwai jarrabawa da ke zuwa ya zama alkhairi, akwai wanda ke zama sharri. Idan kin ci jarrabawa duk girmanta alheri ne, idan mutum ya barar da imaninsa to ya zama sharri. To shi sa mu yawaita roƙon Allah ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Duk abin da imanin mu ba zai ɗauka ba ya Allah kar ka jarrabe mu da shi. Saboda idan mutum aka jarrabe shi sai ya je asarar imaninsa bai sani ba. Shine Yusuf ya ce asbu ilaihinna, ya Allah zan karkata gare su fa abun yanzu yayi yawa. Jarrabawan ɗaya bayan ɗaya ababen sun yawa, saboda ɗan adam duk yadda yake da ƙoƙari idan jarrabawa ta yawa a wani gaba ana iya nasara a kansa. Kuma alkawarin Allah ya daman zai jarrabe mu, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum ko latubulawunna fi amwalikum latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum ko wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Haka dole ne Allah zai jarrabe mu a cikin dukiyoyin mu da rayukan mu, sai mu roki Allah ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya dauka. Wa akun minal jahilina, kuma in na karkata gare su ya Allah na zama cikin jahilai. Jahilci shine mutum ya aiki da bayi da ilimi, ko kuma ya san abun amma sai ya aikata ya ki aiki da ilimin nasa. Wannan shi ma nau'i ne na jahilci. Jahilci shine kuma jahilci mafi muni, mutum yana da ilimi sai ya rika aikin da marasa ilimi ke yi. To wannan shine jahilcin ma da Allah ya fushi da shi. Da haka yace ina tsoron kar in zama cikin jahilai. Na'am. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. فاستجاب له ربه سيما هلتين سي أمسى مسا فصرف عنه كيدهن سي دوك كيدن سدغ غريشي إنه هو السميع العليم. دون شيدم مي جي ne cikakken ji, mai ilimi cikakken ilimi. Fastajaba lahu sai Allah ya amsa masa. A nan wurin yake ƙara tabbatar da ashe da ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna addu'a yayi, don anan an ce fastajaba lahu sai mahallicin sai amsa masa. Ashe mika kokon bara yayi sai ya dace aka amsa wa kokon baran da ya mika, shine Allah ya dauke masa wannan jarabawa. To da Allah ya tashi dauke jarabawan gare shi sai ya kawo wata jarabawa mai girma. Malamai suka ce ya dauke jarabawan gare shi bai yi zina ba amma kuma ya tafi gidan yarin. Shine an jarrabe shi da zaman gidan yari amma an kare imaninsa bai auka zuwa ga zina ba. An nisantar da shi daga matar sarki Zalikha, yanzu ya koma gidan yari zai zauna. Don haka ya ci jarrabawa rashin yin zina, ya shiga wata sabuwar jarrabawa ta zaman gidan yari, kuma Allah ne kada ya san me zai faru. Mafhum? Tayyib. So don haka Allah ya dauke shi daga jarraba mai girma shine ta yin zina. Duk waɗannan jarrabawa da Allah ya yi wa Yusuf ɗaya bayan ɗaya, tun daga jefa shi a rijiya sai da shi da aka yi da kaza da kaza da aka yi. Shaikhul Islam rahmatullahi alai ya ce wace jarraba ta fi kowace girma duk waɗannan jarrabawa ɗin da aka yi. Ya ce jarrabawan da ta fi girma ita ce jarrabawan nemansa da zina bai yi zina ba, ta fi kowace girma. Duk jarrabawan da Allah ya yi wa Yusuf, ki ji maganan nan, babu jarrabawan da ya kai rashin yin zina. Hatta sai da shi da aka yi, kura ta cinye shi, zuwa rijiya da ya rayu, aka zo aka sai da shi, aka kara sai da shi. Duk waɗannan jarrabawan ya ce har ƙarshen surar ya ce mafi girman jarrabawa shine jarrabawan nemansa da zina bai yi ba. Aka ce me dalili? Ya ce ana gane imanin mutum ne idan aka jarrabe shi da abun da yake da zaɓi a ciki, sai ya zaɓi biyayya ga Allah akan sabon Allah. Wannan ya fi bayyana imanin mutum fiye da a jarrabe shi da abun da bai da zaɓi. Idan Allah ya jarrabe ki da rasuwar ɗa ko ya ko wani naki, ko ya jarrabe ni, wannan ba mu da zaɓi, haƙuri ya zama dole in ji Bahaushe. Jefa shi rijiya da aka yi bayi da zaɓi, ba a ba shi zaɓin ka shiga ko kar ka shiga ba, sai da shi da aka yi bayi da zaɓi kwata-kwata, ba a ce yi kaza ko kaza ba, duka bayi da zaɓi. Amma ɓangaren zina iya da zaɓi, ko ya yi ko ya bari, sai ya zaɓi rashin sabon Allah a cikin zuciyarsa, ya zaɓi biyayya ga Allah akan sabon Allah. Sai ce da wannan ya zama jarrabawan kin zina da ya fi kowanne girma a wurinsa, don ita ce kadai jarrabawan da yake da zaɓi ne ya sabi Allah yake, amma a sauran bayi duka bayi da zaɓi. Shi yasa ana gane imanin mutum da iya cin jarrabawa a abin da kike da zaɓi. Yanzu misali, in aka sace wa mutum naira miliyan 1
a gane haƙurinsa a nan bai da wahala saboda kudin ya riga fitar masa, babu yadda ya iya, ya bari a mota shiga sallah an ɗauke. Tama inda ake gane jarrabawa mai girma shine sai a kawo mar miliyan 1 ta haramun gashi nan, ko a kawo miki miliyan 1 ta haramun sai ki ce a'a Allah ya haramtar. To wanda aka bashi kudin haramun miliyan 1 bai karba ba, jarrabawansa ta fi girma akan wanda aka sace masa miliyan 1, don shi wanda aka bashi nan ya ci haramun yaki yana da ikon ya karba ko ya ki karba, sai ya zaɓi abun da ke da wahala ga ɗan adam a duniya shine kin karba. Don haka jarraba wanda ya ci ya fi jarrabawan wanda ya bar kudinsa a mota aka sace. So haka a duk jarrabawan wannan ya fi girma. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana daga cikin mutane 7 da Allah yake inuwantarwa gobe kiyama akwai mutumin da aka neme shi da zina, mace mai daraja da matsayi ta neme shi da sabon Allah ya ƙi, ko kuma ya neme ta da sabon Allah ta ƙi. Shi mutum mai daraja mai matsayi, sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wa rajulun da'atuhum ra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Mutane 7 da Allah yake inuwantar da su karkashin inuwar da babu wata inuwa sai wannan. Yanzu according to astronomers, daga ƙasa nan zuwa sama akwai tafiyan approximately 147 million kilometers, akwai tafiyan kilomita miliyan 147 approximately. A ranar kiyama Allah zai bijiro da rana kan mutane bai wuce mil 1 ba, saboda zafin rana bargon mutane yana tafasa, bargonsu yana tafasa saboda zafin rana. Wani zufa tana taruwa ta zo har wuyansa, wani zufa na taruwa ta cika inda yake kamar yana cikin drum din ruwa ta kawo har kirjinsa ko kirjinta, wani har kunkumi, wani har idan sawu. Sai Allah ya ware jinsin mutane 7, nau'in mutane 7, ya ce duk wanda ke cikin nan a wannan rana Allah zai sa shi karkashin wata divine inuwa ta sa subhanahu wata'ala da rana ba ta kona shi. Daga ciki akwai matar da ko namijin da mace kyakkyawa mai daraja ta kira shi zuwa ga sabon Allah ya ce ni ina tsoron Allah, ko kuma matar da namiji mai daraja da matsayi ko kyau ya kira ta ga sabon Allah ta ce ni ina sabon Allah. Ba sa shan wahalan wannan rana, ni da ku Allah ya samu a cikin waɗannan bayin nasa. Don haka fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa masa wannan jarraba mafi girma na zina. Me ke faruwa? fasarafa anhu kaidahunna, Allah ya ɗauke kaidin waɗannan mata daga gare shi. Malamai suka ce me yasa ba a ce Allah ya ɗauke kaidinta ba, tunda Zalikha ne kadai ta neme shi da zina a wannan hali. A yadda Qur'ani ya bayyana suka ce akwai dalilai kamar haka. Na farko, bayan Zalikha ta neme shi da zina, ai su sauran matan bayan sun yayyanke hannayensu sun ce abin da ta yi daidai ne, tana da dalili. So da haka yanzu bakinta da nasu ɗaya ne, su ita tana neman zina, su kuma sun daure mata gindi akan haka. Sai ya zama kenan fasarafa anhu kaidahunna, ba a ce kaidaha ba dan ba ita kadai bane. Na biyu suka ce daga cikin malaman Qur'ani kamar Mujahid bin Jabbar rahmatullahi alai, yace ai su ma daga bayan an samu sun neme shi da zina, bayan sun yayyanka haƙƙinsu sai suka buƙaci su ga Yusuf ɗaya bayan ɗaya. Sai wanda da ce bari in maka nasiha akan Imratul Aziz, kar ka aminta da ita. In ya amince ya saurara, ita ma sai ta neme shi da sabon Allah. Sai aka samu ɗaya bayan ɗaya sun masa wannan, kowace da sai ce a'udhu billahi sai bar wajen. So wannan ya zama kenan fasarafa anhu kaidahunna, yadda yake ya kaura ga wacce kake so iya da wahala. Amma wajibi ne imanin mu da Allah subhanahu wata'ala ya fi komai a rayuwa. Mu zabi ni'imar lahira akan ni'imar duniya. Wanda ya aminta da ni'imar duniya yana rasa ni'imar lahira, amma wanda ya fi karfin ransa a duniya ya zaɓi ni'imar lahira, to Allah yana bashi ni'imar lahira. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Sai ki tuna ran da zaki tsaya gaba ga Allah. In tuna ran da zan tsaya gaba ga Allah, wannan zai sa mu rika yi wa kanmu linzami duk girman sabon Allah da aka nemi dan adam da shi yake. Mafhum? Tayyib. Don haka innahu lalle shi Allah huwa shi din as-sami'u, mai ji ne, al-alimu, mai ilimi ne subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ake yi yana ji, yasma'u wa huwa cewa wa shahida shahidun min ahliha, wannan yaro da ke gadon baya dan uwanta yayi shaida akan ta. Wannan ma abu ne da ya kara bayyana matarsa ke da laifi. Shaida na gaba da ya kara bayyana, ita da kanta ta zo daga baya ta ba da kai. Na hudu, shaida ta karu a bangaren da 'yan uwanta mata suka taru suka tabbatar da cewa kina da dalilin yi, har ma da kanta da ƙara neman Yusuf da sabon Allah.
wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna. To sai shi sarki ya ga shaidu sai bayyana suke ta yi cewa laifi wannan na matarsa ne karar babu dabara. To da ya bayyana gare shi sai ya ce to abinda za a yi la yasjunannahu, zai sa a kulla Yusuf, zai kulla Yusuf a gidan maza, za a kai shi gidan yari hatta hin zuwa wani dan lokaci. Malamai suka ce hin din nan an yi sabani, ya fara tun daga wata 6 zuwa shekara 15, duk zai iya dauka daga wata 6 ko a kulle su wata 6 ko shekara 1 ko shekara 6 ko shekara 12 har zuwa shekara 15 zai iya daukan wannan. Kuma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa a magana mafi inganci a fahimtarsa shine Yusuf da aka kulle shi sanda ya shekara 12 a gidan yari akan laifin da bai yi ba, saboda kawai mai ya zaɓi biyayyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan sanda ya wannan shekaru a gidan yari. Duba girman jarrabawa, wannan fa mutumin da yake innocent ne, mutumin fa da bai fayi laifi ba, an tabbatar bai yi laifi ba, ta amince bai yi laifin ba, abin da ya kai shi ga wannan shine ya ƙi bin son rai ya saba wa Allah, ya samu wannan jarrabawa. A kenan dan kin yi imani da Allah kar ki dauka Allah zai barki, zai iya jarraban ki. Al'amari ne ba ki da laifi sai laifi ya zo ya doro akan ki kuma baki yi ba, sai azaba ta doro akan ki baki ba, duk wannan Allah ya ga dama ya jarrabe ki ne. Gatan Yusuf alaihi salam ya fi gatan mu duk duniya a yanzu. Ashe jarrabawa ba Allah yana yi wa wanda yake bane, Allah yana yi wa bawan da yake so ne. Shi sa hadisi yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum wa innal mar'a yubtala ala qadri dinihi wa la yazalu al bala'u bil mu'min hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a. Hadithi na Abu Dawud da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi. Idan Allah yana son bawa ko baiwa yakan jarrabe su. Jarrabawa, fitina ba sa karewa da mumini ko mumina har su gamu da Allah subhanahu wata'ala ba su da zunubi. So da haka dole idan mun yi imani da Allah sai Allah ya jarrabe mu. Zai iya jarraba ki da jinya, zai iya jarraba ki da rashin samun miji na kwarai, zai iya jarraba ki da rashin adalcin miji, zai iya jarraba ki da rashin abincin da zaki ci, zai iya jarraba ki da halin da iyayenki ke ciki, zai iya jarraba ki da yayin da kike haihuwa, in ma lafiyar su, in ma mutuncin su, in ma fahimtar su na karatu, duk wannan Allah zai iya yaba miki ya gwada imanin ki. In kin ce ke ne sai Allah ya jarrabe ki ya gane in ke din ke ce to ke din ke wace ce. Shi yasa yace a hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Mutane suna zato kawai mu basu daga sun ce sun yi imani ba za mu jarrabe su ba. Hakika mun jarrabi wanda suka rigaye su da wannan jarrabawa. Allah yake gane masu original imani, imanin gaskiya da masu cuwa-cuwan imani makaryata kenan. Allah ya sa mu a cikin masu gaskiyar imani. Na'am. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين ودخل معه السجن فتيان sai aka samu wasu matasa biyu ko kuma wasu bayi guda biyu ko wasu 'yan boyi guda biyu duk ya dauka suka shiga gidan yari tare da Yusuf alaihi salam, suka shiga cikin prison kenan. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin su yace inni arani, ni na ga kaina a asiru khamra, ina matsan giya, ina yin giya kenan. Wa qala al-akhar, ɗayan yace inni arani, lalle ni na ga kaina ahamilu, ina daukan fauka ra'asi akan kaina khubuzan, wato waina ko biredi ko kuma wani abu masa da ake soyawa, ta'kulu tayru minhu, da tsuntsaye ke cin abin a kaina. Na dauki waina ko na dauki masa ko na dauki biredi ko abin da ya kaba da wannan, tsuntsayen da ke cin nau'in wannan abinci sun zo kaina suna ci. Nabbi'ina bi ta'wilihi, mun ga waɗannan a mafarki ne, kai Yusuf ba mu labarin abin nan. Inna naraka, lalle muna ganin ka minal muhsinina, a cikin mutane masu isani. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, wa dakhala fatayan ma'ahu as-sijina. An samu mutane biyu sun shiga kurkuku tare da shi. Kalman fatan
asali ana fassarawa da matsayin saurayi ne, kamar lokacin da Ibrahim a.s. ya karya gumaka suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Fatan saurayi ne, amma a yaren mutanen yaren Kibutu da Ibraniya sun ari wasu kalmomi da suke aiki da su, suna iya kiran fatan a matsayin bawa, kamar yadda aka kama Yusuf aka mai da shi bawa, to shi ma fatan ana iya kiransa a matsayin bawa ne, kamar a ce kenan abudun ko kuma al'abdu, a ce bawa kenan. Mafhum? Tayyib. Kuma yana iya daukan bawa ta bangaren bauta, yana iya daukan mai hidima a gida kamar yaron gida, don yana iya daukan fatan. To sai aka samu wasu mutane guda biyu, in an ce fatan a nan wurin malamai suka ce bai nuni cewa matasa ne, kawai iya nufin masu hidima a gida ne, boyi-boyi ko bayi ne da suke bauta, so da haka zai iya dauka ma tsofi ne. Sai suka shiga kurkuku waɗannan mutane biyu tare da Yusuf alaihi salam. Lokacin da za a kai Yusuf kurkuku, sanda aka yi shela aka ɗauke shi akan jaki, aka yi ta yawo da shi a gari, ana yawo akan jaki, ana cewa za a kai ka gidan yari, za a kai ka ajiye ka a can, yana cewa gidan yarin ya fi soyuwa gare ni don yi sabon Allah, na je na zauna a gidan yari ya fi mun daraja akan na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aka zaga da Yusuf akan jaki ake yawo da shi a gari, kowa ya gani kafin a kai shi gidan yari. Duba fa irin gatan da aka mar lokacin da ya zo gidan, har matar mai gidan yana faɗa akrimi mathwahu asa ayyan fa'ana aw nattakhidahu walada, ki kyautata masaukinsa. To yau saboda jarrabawa shaidan ya shiga tsakani, wacce aka bata amanan kyautata matsayinsa da wanda ya ce a kyautata masaukinsa, su suka amince a kai shi gidan yari a ajiye shi. Wannan dukan da yake bayyana mana jarrabawa ta Allah subhanahu wata'ala ba ta karewa ga mai imani. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya shiga gidan yari, sai gashi tare da matasa waɗannan mutane guda biyu, boyi ko kuma bayi guda biyu. Kala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikinsu ya ce inni arani, ni na ga kaina, bi ma'ana ina ganin kaina, bi ma'ana ra'aitu nafsi fil manam, ni na ga kaina a cikin mafarki, a asiru khamra. Kalmar khamr a yaren su da suke yaki da shi yana iya daukan al'inab, wato inabi. Don haka malamai da suka zo fasara sun yi manyan fasara guda biyu, suka ce a asiru khamra, ina matsan inabi, ina yin juice na inabi. Fasara na biyu, inni a asiru khamra inabin, wato ina yin zumar, ina yin giyar inabi kenan, saboda ana yin giya da inabi. Duk wannan fasaran an yi, kowanne kika dauka zai isar da sakon da muke nufi, ko ana matsan inabi a yi juice ko kuma ana yin giyar inabi, duka wanda aka dauka yayi. Sai ce na ga kaina a mafarki ina matsan inabi zan yi giyarsa, ko kuma ina yin juice din inabi, wato ina yin kaman kice ina yin soɓoro da ko ina yin kunun zaki, shine a asirin kenan a yanzu, dan abin da ake yi na sha'awa don a sha. Wa qala al-akhar, shi kuma ɗayan sai ya ce inni arani, lalle ni dinnan Allah ya nuna min kaina, bi ma'ana fil manam, a cikin mafarki, ahamilu, ina daukan fauka ra'asi akan kaina. Me kenan? Khubuzan, shine ko ki ce waina, ko ki ce biredi, ko ki ce kose, ko ki ce masa, duka ya shiga ciki. Wato ya gani a kansa haka, ahamilu fauka ra'asi khubuzan, haka ya dauka a kan kansa. Ta'kulu tayru minhu, kuma tsuntsaye suka sauka a kansa suna cin wannan abin da ya dauka a kansa na waina ko kuma na masa ko na kose din. Yace a mafarki ya ga wannan. Suna tambayan Yusuf alaihi salam ya fassara musu, saboda Yusuf alaihi salam iya fassarar mafarki. Wannan ya sa mata da yawa da muka yi karatun sun yi ta turo tambayoyin fassarar mafarki. Ban san ko arama yana fassara mafarki ba ne. A fassarar mafarki mutane ba kowa ne yake yi ba. Abin da yake da sauki gare ku, na ga mafiya yawan tambayoyin. Wata na bayani ta yi mafarki da ga ta a gindin Ka'aba tana dawafi, wannan mafarkin alheri ne, ba sai miki fassara ba, kawai iya gaya miki alkhairi ne, Allah ya tabbatar miki, in kin je aikin haji Allah ya kara miki komawa, idan baki je ba Allah ya sauke miki aikin zuwa ki aikin haji da umra. Wata ta yi mafarkin a ta ganta tana karanta la ilaha illallah muhammadu rasulullah, wannan alamin alkhairi ne, mutum ya ga cewa yana karanta babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wannan alamin alkhairi ne. Irin waɗannan ba sai mun tsaya ana mana wai fassaran su mataki wani alheri ba, shi alheri kowanne muna son sa, to alkhairi ne gare ki, roki Allah ya tabbatar miki. Kara riko da kalmar shahada la ilaha illallah muhammadu rasulullah. In abu kika gani mai muni a ciki, ko maciji ya biyo ki, Allah ya kare, ko kuma dabbobi sun bi ki, Allah ya kare,
ko mutum ya ga gashi nan a bakin wuta za a sashi a wuta Allah ya kare, wannan mafarkin sharri ne. sai mutum ya ƙara gyara ayyukansa, ya nemi tsarin Allah daga shaidan, ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani, kuma ya dage kada ya rika yin bacci sai yayi alwala, ko da a cikin halin rashin tsarki, a halin al'ada ne, a halin janaba ne, iya da kyau mace ta yi alwala kafin ta kwanta. wannan ba alwalan sallah bane, alwalar bacci ne ta sunna ce. mafhum tayyib. kuma a kwanta a bangaren dama in an zo kwanciya kuma a rika yin azkar, kul huwa falaki nasi, a tofa a shafa, sai an yi wannan sau uku, a karanta ayatul kursi kafa daya, a karanta amana rasulu kafa daya, a karanta qul ya ayyuhal kafiruna duka zuwa karshe kafa daya, wannan ma ya inganta a cikin hadisi. a karanta Allahu akbar 34, subhanallah 33, walhamdulillah 33 da sauran azkar da suka tabbata. ki bacci, Allah zai kare ki daga munanan mafarkai. so da sai na biyun yace shi ya ga ya dauki waina a kansa ko kosai a kansa ko masa a kansa, tsuntsaye sun sauka a kai suna ci. nabbi ina bi ta'wilihi, Yusuf ka bamu labarin, ka bamu ma'anan wannan mafarkin, gaya mana fassararsa, ba mu labari. inna naraka, lalle muna ganin ka minal muhsinina, a cikin mutane masu ihsani, masu nagarta. mun yi bayanin menene ihsani anan a baya. kana cikin mutanen da muke ganin su suna da nagarta. a lokacin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu cewa zaman Yusuf a gidan yarin abubuwan da yake ne ba su sha'awa. na farko, a duk gidan yarin babu wanda ya kai shi zuwa gaida marasa lafiya. duk wanda ke gidan yari aka ce ba lafiya, Yusuf na tashi yana zuwa yana ziyartar su ɗaya bayan ɗaya yana gaishe su. na biyu, shi yake sa a nemo mar magani a gidan yarin, yana treating marasa lafiya, sai ya zama shine medical doctor marasa lafiya a gidan yari. duk abin da ya dame su Yusuf ke yi, bai tsaya nan ba, yana wa'azi. daga an saba Allah zai ce kaza haramun ne, a kaza mai kyau ne, kamar yadda za mu karanta a nan gaba insha Allah ta'ala. da haka suka ce mun ga kai mutum ne mai ihsani, mutum ne mai tiritin marasa lafiya. kuma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da sauran malaman tafsiri suka ce duk wanda wata musifa ta auka masa ko aka masa rasuwa, Yusuf yana jin labari, shi yake zagawa a gidan yarin yake mutane ta'aziyya akan musifa da ta auka musu ko rasuwar da aka musu, alaihi salatu wassalam. da haka suka ce ba mu labarin fassarar wannan mafarki din. na'am. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. قال يتي لا يأتيكما طعام وانا أبنتي بذي زومكما turzaqanihi da ake azurta ku da shi, illa nabba'atukuma bitawilihi, face na ba ku labarin fassarar mafarkin kabula ayyatiya kuma gabanin abincin ya zo muku. zalikuma waɗannan ababe mimma allama ne rabbi, yana daga cikin abin da mahalicci na Allah ya ilmantar da ni, ba wayona bane. inni lalle ni taraktu na bar millata qaumin, tafarkin mutanen da la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wa hum bil akhirati, kuma bisa ga lahira, hum kafiruna, su kididai ne, kafirai ne. Allah ya kare mu daga wannan. a wannan aya sun yi wa Yusuf tambaya, amma sai ya ki amsa musu fassarar mafarkin, sai fara ba su wani labari na daban. wannan yana nuna mana ladabi na Yusuf. na farko labarin da suka masa tambaya fassarar mafarki mutane biyu, mafarkin ɗaya labarin na alheri ne, ɗaya kuma na sharri ne. to sai ke tunanin daga in yayi gaggawan ba su labarin, mai yiwa mai labarin sharrin a bashi labari a sashi a damuwa an fassara masa, sai Yusuf yake fargaba kada ya je ba shi wannan labarin. ɗaya kenan. na biyu, in yayi shiru ya share su, akwai nau'in walakanci, su masa magana ya share, sai ga babu hikima ya fassara take ba tare da ya dan musu nasiha ko ya ɗauki hankalinsu daga kan damuwa ba, musamman wanda mafarkinsa na sharri ne. kuma babu daɗi kuma ya yi shiru kada ya zama ya walakanta su, ya ƙi magana, sai shigo da wani labari da yake ba su. sun yi tambaya akan fasara mana mafarki, sai ya ce la ya atikuma ta'amun, babu wani abincin da zai zo muku ko biyun nan, turzaqanihi da ake azurta ku da shi a mafarki ko a farke. kuna cikin mafarki ko a farke. in a mafarki ne, in kun yi mafarkin gabanin abin ya faru aka baku abinci, zan gaya muku wani abinci ne ya yake.
idan a farke ne ka ce mun a'a a farke ka ji labarin za ka ci abinci kaza zan baka labarin yaushe abin zai faru wani irin abinci ne, wato ya dauki mafarki da a farke. illa nabba'atu kuma face na baku labari bi ta'awilihi da fassararsa. duk wanda kuka ba labari kuka ce an ce za a kawo min abinci gobe a mafarki ko a farke, to zan baku labarin abin nan da ikon Allah. malamai na qur'ani irin su qatada rahimahullah, su ikrima ibn khalid, su sa'id ibn musayyib alaihim rahmatullah, suka ce yusuf alaihi salam ya samu wata baiwa irin baiwar isa alaihi salam, irin baiwar da isa yake da shi na warkar da marasa lafiya, yana tiritin ɗinsu, ba wa mutum labarin abincin da ya ce. wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idnillah wa ubrihu al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. irin waɗannan ni'imomi da daraja da Allah ya ba wa Isa alaihi salam ya ba da yawa zuwa ga Yusuf alaihi salam. Isa alaihi salam in kika ci abinci yanzu ya zo nan sai ya fada, ya kalli cikin wance ya ce jiya kin yi buɗe baki ne da ɗan wake, wance ta yi buɗe baki da indomi, wance ta yi buɗe baki da madara, a ramma ya yi buɗe baki da a bari kowa fada to aran ma ya bude baki da dibino da ruwa, kaga ɗaliban ga sun ji a wada go so Yusuf alaihi salam yana wannan, to shine yake cewa face na baku labari abinda ma zai faru, Allah ya mun baiwa da fada. da ya tashi sai ya ce zalikuma mimma allamani rabbi, wannan labarin da nake bakun fa ba wayona ne ko ilimina ko sihiri ko tsafi ba, abinda Allah ya ilmantar da ni da shi ne. a kenan Allah ne ya ilmantar da shi, da haka bai yi da'awar shi kansa Allah bane, wani abu ne da Allah ya bashi, saboda annabawa Allah yana ba su labarin abu gabanin ya auku. wannan haka Allah subhanahu wataala ke wa manyan bayansa daga cikin annabawa da manzanni. ya ce don haka ni ina iya baku labarin abin da kuka yi mafarki na cin abinci ma, balle tsuntsu ya ci abinci a kanku, ko balle kun ganku kuna matsan jiyus, ko kuna yin ainihin soɓorodo, ko kuna kunun zaki. ya ce ni abincin da kuka ci ma a mafarki zan baku labari, abincin da kuka yi mafarkin za a kawo muku ma zan baku labari, amma ba da wayo na ba, bi idnillah kenan. zalika mimma allamani rabbi, abinda Allah ya ilmantar da ni kenan. inni taraktu millata qaumin, amma ku sani na bar tafarkin mutanen da la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah. don suna tambayan su a lokacin, shin Yusuf kana sihiri ne, ko kana tsafi ne, ko kana bokanci ne? yace a'a, ba na sihiri, ba na tsafi, ba na bokanci, duka waɗannan haramun ne haramun ne haramun ne, sabon Allah ne. shine sai ce inni taraktu millata qaumin, na bar hanyar mutanen da la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wa hum bil akhirati, amma zuwa ga lahira hum kafiruna, suke kenan kafirai, suka kafirce wa Allah. zai ba su labarin aqidarsa da kuma fassarar mafarkin nasu bayan ya karantar da su kadaituwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato kadaita Allah subhanahu wataala kenan. na'am. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. واتبعت يتي ناي بيي ملة إبراهيم تفركم بابانا إبراهيم ملة آبائي تفركم إياينا إبراهيم النبي إبراهيم وإسحاق ويعقوب يعقوب تفركم سنبي ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace gare mu yi wa Allah tarayya da komai ba. zalika min fadlillahi alaina, rashin yi wa Allah tarayya ga komai falalan Allah ne akan mu, wa alan nasi, da sauran mutanen da suka yi imani irin namu, walakin na aktharan nasi la yashkuruna, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah subhanahu wataala. bayan Yusuf sun fara tunani akan kai matsafi ne Yusuf, kake fasara mafarki, ko kai boka ne, a'a ko kuma kai dan duba ne, sai ya ga akwai bukatan yanzu ya karantar da su aqidarsa da tauhidi, cewa shi wani mutum ne mai biyayya wa tafarkin annabawan da suka rigaye su. yace watta ba'atu nabi, na yi biyayya, na sallama kaina, na aminta da me
millata aba'i tafarkin iyayena, amma a ci sai kira har kakanninsa. Da wannan malamai ke cewa idan mutum ya ce Allah ya ji kan iyayenmu, in yana nufin iyayensa da kakanninsa da kakannin iyayensa duka sun shiga ciki, saboda annaba sukan kira kakanninsu a cikin iyaye. Annabin Muhammad tsira da aminci sabata gare shi ma ya ishara zuwa ga Abdul Muttalib a matsayin me, a matsayin babansa. So da yana iya yiwa mutum ya yi addu'a ya ce ya Allah ka ji kan iyayenmu, amma yana nufin iyayensa, kakanninsa, kakannin iyayensa, kakanninsa, gwargwadon waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kika ce ina addu'a Allah ya ji kan iyayena, waye da waye, kika kira sunan babanki, mamarki, kika kira kakarki, kakanki na bangaren uwa, kakarki na bangaren uba, baki laifi ba, duka suna cikin jerin iyaye. Saboda kakanu iyaye ne, shi yasa a lokacin cin gado in an rasa mama sai a ce to in an rasa baba sai a ce to baban baba, mafhum. In baba baya nan sai a ce baban baba, a'a kakar ainihin mamar baba, duka wannan ana samu a bangaren gado. Wani zai ci gadon ki baya nan, to idan iyayensa na nan sai su ci gadon. So da sai ce na bi tafarkin millata aba'i, tafarkin iyayena Ibrahim. Shi Ibrahim kakan babansa ne, amma sai ya kira shi a cikin iyaye. Wa Ishaq da Ishaq, shi kuma Ishaq kakan Yusuf ne. Wa Yaqub kuma shine baban Yusuf. Wannan shi yasa ake ce masa Al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Hadisi ne a Bukhari. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce wa Yusuf mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne, don shi annabi ne, jikan annabi ne, dan annabi ne, dan annabi ne, jikan annabi ne, jikan annabi ne. Yusuf dan Yaqub, Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim. Shine sai ce waɗannan iyayen nasa addinin su ɗaya ne, tafarkin su yake bi. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace, bai kamaita ba, bai halatta ba mu yi wa Allah tarayya da komai. Min shay'in bai ce da mutum ba, koma menene, halitta ne na mutum ko kuma na dabba ko na rana ko na wata ko na dutse ko ma menene, bai dace a yi wa Allah tarayya da komai ba. Ashe ya yi riko da irin wasiyar da aka musu kenan. Am kuntum shuhada a id hadara yaqub al-maut إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون أم كنتم أي بل كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت kuna halarci lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqub ya ce wa 'ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta wa koma bayana in na bar duniya? Suka ce na abudu ilaha ga za mu bauta wa Allahnka wa ilaha aba'ika da Allahn iyayenka sune Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Waɗannan iyayen naka abin bautan su ƙwaya ɗaya ne. Allahn Ibrahim shine Allahn Ishaq shine na Isma'il, Allahn Isma'il da Ishaq shine Allahn Yaqub, Allahn Yaqub shine Allahn Yusuf, Allahn Yusuf shine Allahn Isa alaihi salam, Allahn Isa alaihi salam shine Allahn Annabi Muhammad tsira da minci sabbata gare shi, Allahn Annabi Muhammad shine Allahn mu gaba daya. Ko mutum ya ki ko ya so shine Allah sa, dan shi ya halicce shi, kuma shi ya dace a bauta. In ba a bauta masa ba to an yi ganganci, an yi rashin hankali, kuma an yi rashin imani. Don haka Allah kwaya ɗaya ne, shi suka ce ilahan wahida, abin bauta kwaya ɗaya. Don haka zalika min fadlillahi alaina, wannan tauhidi da nake gaya muku, in ji Yusuf yana gaya mutane biyu masu mafarkin nan, iya daga cikin falalan Allah a kanmu. Shine duk duniya babu kyautar da Allah ya yi miki da ya kai kasancewarki musulma da kika amince da Allah ɗaya wahdahu la sharika lahu. Duk duniya babu ni'imar da ya kai wannan. Shi yasa yace zalika min fadlillahi alaina wa alan nasu, kuma falalan Allah ne akan mutane wanda suka yi imani da Allah shi kadai kamar yadda muka yi imani. Walakin na sai dai aksaran nasu, mafiya yawan mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah na halittansu da yayi, sai su koma mushrikai. Ba sa bauta Allah shi kadai, saboda ma'anan ashkuru shine bauta ba da baki ba, bauta da gaba. Shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dawud da shukura, bai ce kulu ba sai ya ce i'malu. Amma godiya na baki sai a ce alhamdulillah, shine alhamdulillahi alladhi wahabani alal kibari Isma'ila wa Ishaq.
alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba. Wannan shine yabo da godiya na baki, amma ashkuru shine gode wa Allah da gabbai subhanahu wa ta'ala, mu gode masa. Sai ce to da yawa daga cikin mutane Allah ya halicce su bai yi su dabbobi ba, amma ba sa bauta masa su gode mata bangaren bauta. Kuma sai ce aktharan nas, wannan ya bayyana cewa ka'idan duniya ne, sunna ne na duniya, musulmai ba sa zama majority, saboda walakin na aktharan nas, batattu su suka fi yawa a duniya, shiryayyu su ne yan kada. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Har a yanzu a duniya musulmai ba su ne majority ba, akwai addinin da ya fi na musulmai yawa. A yanzu aka ce approximately adadin musulmai a duniya shine mutum biliyan 2, biliyan 1 shine miliyan sau 1000, a sake miliyan sau 1000 shine adadinmu, amma akwai adadin addinin da ya fi haka mabiyansu, saboda walakin na aktharan nas la yashkuruna, mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah. Allah ya tabbatar da mu cikin masu masa godiya. Na'am. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. يا صاحبي السجن يا كو أبينينا قدا بيو صاحبينا بيو أتكين كركوكو a gidan yari, prison kenan. A arbabun mutafarriquna, shin alloli daban-daban da kuke bautawa khairin su suka fi alkhairi, amillahu ko kuma Allah alwahidu da yake kwaya daya, alkahar mai lankwasawa da tilastawa. A nan Yusuf salam ya ci gaba da wa'azi ne a prison, wanda yake bayyana mana a duk halin da musulmi ya samu kansa ya dace da mai wa'azi. A ko a wani hali kika samu kanki, a cikin jarrabawa ne, a cikin halin gudu ne, a cikin halin gidan yari ka samu kanka, a kasuwa ka samu kanka, a kama ka kai a gidan giya ne aka rike ka kai ka za a maka azaba, a ko ina musulmi yake ya zama mai wa'azi. Yusuf salam yana gidan yari, sai yake waɗannan mutane biyu da suka yi mafarki. Wanda suka yi mafarki na farko din da ya fara yin mafarki din sunansa Manja, shine wanda ya ga yana yin ainihin kaman juice na inabi kenan ko. Shi kuma na biyu wanda ya ce ya ɗauki waina a kan tsuntsaye na ci sunansa Malhaf. Wannan Manja mai mafarkin barko mai mafarki na biyu Malhaf shine sai ya ce ya sahibai sijin, ya ku waɗannan mutane biyu makwabta na, sahibai na, companions ɗina a gidan yari. A arbabun mutafarriquna, alloli da ake ta bauta daban-daban, wane na bauta wa rana, wane na bauta wa wata, wane na cewa Allah uku ne, wane na cewa shi ma Allah ne, wane na cewa matarsa ne Allah, khairin su suka fi alkhairi, amillah ko kuma shi Allah kwaya ɗaya da muke bautawa, alwahid kadaitacce, alkaharu wanda ke tilastawa. Ai tilastawa Allah yake, in ba haka ba babu wanda yake so ya yi jinya, amma sai Allah ya dora miki zazzabi ba yadda kika iya, ya dora mini mura babu yadda na iya, ya dora wa aran ma ciwon kai babu yadda iya, shine alkaharu. Idan Allah ya so, ko kin ki bauta mar ko wani ya ki bauta masa, sai ya tilasta gaban mu sun bauta masa ta bangaren jinya da suke yi, don wannan ma bauta ga Allah ne. Hatta bishiya da ke yin ganye ta bushe ta ƙara yin ganye rani da damuna, bautan Allah take yi. Shi sa ke cewa wanne ne ya fi alkhairi, allolin da ake bautawa na gumaka su suka fi ko kuma Allah? Amsa ce kowa sani, Allahu khairun amma Allah shi ya fi alkhairi ko abin da kuke bautawa ko abin da kuke yi wa shirka. Wannan shi sa Allah ya tambaye mu, don haka tambaya Yusuf ya musu. Yusuf ya zama mai wa'azi, yana kira zuwa ga tauhidi a gidan yari. Shi sa dukkan wa'azi wanda ya fi kowanne daraja shine wa'azi akan tauhidi. Shi yasa annabi tsira da aminci sabbata gare shi yayi shekara 13 ana saukar da ayoyin tauhidi a Makka. Wannan ita surar ita ma ta Makka ce, yar Makka ce, indijin din Makka ne, ita ke wa da suratu Yusuf kenan. أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله
أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ما تعبدون باقا بوتا وكومي من دونه كوما باين الله إلا أسماء سيدي سوناye ne na soki burusu sunaye ne na shirme sammaitu muha da ku kuka rada wa waɗannan allolin naku antum ku da kanku wa aba'ukum da iyayenku da suka rigaye ku ma anzalallahu biha min sultan Allah bai saukar da wani dalili ga wannan abun da aka yi ba inil hukumu illa lillah hukunci gaba daya na Allah subhanahu wata'ala ne amma da yayi umarni Allah ta abudu kar ku bauta wa kowa illa iya sai shi kadai Allah subhanahu wata'ala zalika dinul qayyim wannan shine addini tsayayye wankakke tsarkakakke walakin na aksaran da sai dai mafiya yawan mutane la yi alamu da ba su sani ba mata abuduna sai yusuf alaihi salam ya ci gaba da wa'azi wa waɗannan mutane biyu su ne manja da malhaf da kuma sauran jama'ar da ke gidan yari sai ce saboda dukkaninsu mushrikai ne ba su imani da Allah ba shi kuma yanzu da ya je gidan yari ya zama mai wa'azi shi yasa a tarihin duniya an ɗaura malamai da dama a gidan yari dalilin wannan suka musuluntar da mutane da yawa wasu an ɗaure su a gidan yari sun je sun yi ta wallafa littattafai wani ya je mujalladi 10-20 da yankai a cikin gidan yari malamai da dama suka ɗauki rayuwar gidan yari dama ce na su yi rubuce-rubuce wallafa takardu dama ce na su musuluntar da mutane dama ce na su kadaita su yi ainihin muhasaba su yi wa kansu hisabi su tarbiyyantar da kansu akan bin Allah subhanahu wataala dama ce na kaucewa kallace-kallacen sabon Allah da jiye-jiye gulmace-gulmace a cikin gari sun keɓantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wataala da haka mata abuduna min duni abinda kuke bauta ba komai bane illa asma'an sai dai sunaye me yasa yace asma saboda mai gunki zai zo ya ce wannan gunkin nasa sunansa Allah idan aka ce wa gunki sunansa Allah yanzu ya mai da shi Allah wannan suna ne kawai so da haka suna kuma yana iya zama na gaskiya yana iya zama na ƙarya to a nan suna kuke bauta amma ba Allah bane kun rada suna ku da kanku shi yasa yace antum wa aba'ukum ku da iyayenku saboda ɗabi'ar ɗan adam ne in ba sa'a yayi ba to an fi gadon addinin iyaye da kakanu an fi gadon al'adun iyaye da kakanu wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna idan aka ce su zo su bi abin da Allah ya sauka su ce za mu bi abin da muka ga iyaye da kakanu suna bi Allah ya ce za su ci gaba da bin iyaye da kakanu ko da iyaye da kakanu ba su da hujja bisa ga ɗabi'a ɗan adam yakan tashi akan tsarin addinin iyayensa ne da dama a nan mutane kowa san ya shiga musulunci ko ya yi tabbata a musulunci tunda a musuluncin aka halicce shi aka haife shi don iyayensa musulmai ne wani ya tashi a matsayin banasare saboda iyayensa nasara ne wani a yahudanci saboda iyayensa yahudawa ne to ɗabi'a ta ɗan adam mafiya yawa yakan tashi akan irin tarbiyyar addinin da iyaye suka masa ne sai dai idan mai hankali ne ko Allah ya nufe shi da rahama idan ya girma sai ya gane abin da iyayen suka dora shi addinin Allah ne ko na ƙarya ne in na ƙarya ne ya bar musu ya je ya bi Allah ɗin in na gaskiya ne ya gode wa Allah da iyayen suka haife shi a musulunci don haka sai yake cewa ma anzalallahu biha min sultan wannan addini da kuke ku da iyayenku kuka gada din nan Allah bai saukar da hujja akan sa ba inil hukmu illa lillah hukunci baya wajen kowa sai na Allah wato wannan ita ce aqidar musulmi ka'idar mu shine babu wanda ya isa ya bada doka ta ibada sai Allah subhanahu wataala duk dokar da ta saba wa Allah ko mun samu kanmu a cikin ta wallahi ba son ta muke ba abinda muke so shine Allah subhanahu wata'ala shi ya halice mu littafin da ya bamu Qur'ani shine manual din da yake yafi kowanne dacewa da duniya shine littafin da zamu bi mu tafi yadda rayuwar mu je mu shiga aljanna don wanda ya abu shi yake yin manual din yin sa in kai mota ko kika yi mota mai mota yake yin manual yaya za a tafiyar da mota wanda ya fridge yake manual ya saka a ciki a karanta a gaya ya za a yi haka tv haka satellite to mu din nan Allah ne ya yi mu sai ya ba mu Qur'ani a matsayin littafi divine manual divine sako nasa da babu ƙarya a cikinsa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi sai ce mu rike wannan shine tsarin rayuwar da zamu bi idan mai mota ya manual ai ba ma cewa bai iya ba
sai mu ɗauki manual ɗin mu karanta. To don haka Allah da ya saukar da Qur'ani littafin sa ya dace mu bi. Duk tsarin da muka samu kanmu matukar ba na Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata bane, sunansa darura, ba haka muka zaba wa kanmu ba ma bukatan wani tsarin rayuwa sai na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna roƙon Allah ya kai mu lokacin da Qur'ani zai mulki duniya gaba ɗayan nan. Don annabi tsira da aminci safata a gare shi ya nuna haka zai faru. Inna allaha zawaliyal arda fara'aitu mashariqaha wa magharibaha wa innahu sayablughu mulku ummati ma zuwa libin hadisin muslim. Allah ya nuna mafita rana da mafaɗar rana, kuma naga cewa addini na zai nasara dukkan waɗannan wurare din. Allah ya nuna mana wannan abu a lokacin. Allah ya kai mu lokacin da za a zauna a House of Assembly a jihar Bauchi, a jihar Gombe, a House of ainihin Reps a Chamber, Green Chamber, za a zauna a Senate a rika cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa man lam yahkum bima anzalallahu. Muna roƙon Allah ya nuna mana wannan lokacin. Ita ce addu'ar mu, ita ce fatan mu. Bahaushe ya ce fata na gari lamiri ne, to wannan shine burin mu. Amma duk tsarin da ba na Allah ba haka muke so ba, sai dai a babin darura, amma akidar mu shine na Allah muke so. Malamai sun ce a irin wannan hali na darura ya halatta a rayu a ciki, amma mu rika addu'a Allah ya kawo mana canji. A hankali ana karantar da mutane addini, ana wayar da kansu. Akwai lokacin da insha Allah ta'ala Allah zai sa a yi nasara, muna raye ko bayan mutuwar mu. Don haka sai yake cewa inil hukumu illa lillah, hukunci na Allah ne. Shi yasa yake cewa wala yushrik fi hukmihi ahada, Allah baya tarayya da kowa a cikin hukuncinsa. Walakin na amara Allah ta abudu illa iya, yayi umarni kar a bauta wa kowa sai shi kadai subhanahu wataala. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut tagut wa man yakfur bit tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati wuthqa lam fisama laha. Wa idh qala ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Mafhum? Waɗannan ayoyi ne da Allah ke bayyana shi kadai za a bauta wa subhanahu wa ta'ala. Zalika ad-dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye tabbatacce. Walakin na aktharan nas la ya'lamuna, sai dai mutane da yawa ba su san wannan ba. Ba laifi a ƙara aya ɗaya, ina ga mu fassara mu tsaya. Saura minti nawa? Ayar ne tana da alaka da ma a ƙara ta da gaggawa ko a hakura kawai? A hakura ko? To za mu tashi akan fassarar da Yusuf ya yi wa waɗancan mutane biyu, Manja da kuma Malhaf. Sai mu ji me fassarar mafarkin wanda ya game a kansa. Na farko wanda ya ga yana yin juice ɗin inabi ko giyan inabi, da kuma wanda ya mafarkin tsuntsaye a kansa suna cin waina. Bismillah. To za mu ji menene fassarar mafarkin da Yusuf ya yi. Yanzu ya karantar da su tauhidi, gabanin kuma ya gaya musu saƙon fassarar don su yi imani da kaddara kenan. Za mu tashi akan wannan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam wannan take cewa shin da gaske ne a ƙarshe annabi Yusuf ya auri Zulaikha? Sai a yi haƙuri sai mun je ƙarshen suran. Ai ba mu je ba ko? Mu zama masu haƙuri, wai rashin haƙuri ya kawo me aka shuka a nan. In kin yi haƙuri insha Allah a damuna ne zai tsiro. To yanzu a Ramadana ake tafsiri, insha Allah za mu yi kokari don a kammala suran, zaki ji bayanin ko. Wallahu ta'ala alam. Sai wannan take cewa malam ina hukuncin matar da idan mijinta yi mata wato fada sai ta fara gaba da shi? Ana iya samun mata masu wannan, tana ganin komai ta daidai ne, kuma ana samun maza masu wannan ɗabi'a yana ga komai yayi daidai ne. Wannan kuskure ne. Idan an miki nasiha dole ki karba, ko in ta maka nasiha dole ka karba. Wannan shine amanar zamantakewan tare. Wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Allah ya ce mu'minai maza da mata sashi na kaunar sashi, suna umurtan juna da kyakkyawan abu, suna hana juna mummuna. Ɗabi'a ce ta mata na magabata, suna yi wa mazan su wa'azi. Ɗabi'a ne na maza magabata, suna yi wa matan su wa'azi. Sai mu yi wa'azi bisa ga Allah ya ce, annabi ya ce, bisa ga fahimtar magabatan mu, ba mu yi wa'azi bisa ga yadda ranmu yake so ba, ko kuma dan an taba son mu rika yin wa'azi da nuna fushi in an taba haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. A wannan ba zai hana kuma mace ta yi biyayya ga miji cikin abin da yake so a masa ba, matukar wannan babu cutarwa gare ta. Wallahu ta'ala alam. Sai wannan take cewa malam shin ya halatta mace ta yi wa 'yar uwarta mace wankan jego? Irin wannan wankan jego gaskiya magana ce ta al'ada, ba wani abu ne da yake da asali a cikin addini ba. Mace mai jego ana so ta rika yawan cin rutsaf, shine irin danyen dibino din nan. Iya da amfani, ki samu gwatan kunun kanwa ki dura, yana da amfani. A samo miki ganda ki ci, a samo miki kaji ki ci, a kamo miki zabi masu dafa jiki ki ci.
wannan shine muhimmi abu. Amma ruwan zafin nan babu laifi lullum, amma a zo wata ta kwabe ki tsirara tana miki wanka gaskiya bai da asali, ko kuma ki sa wani dan karamin wando tana ganin halittar jikinki bai yi ba. A halaye takaitattu kaɗan na darura ne na tsananin jinya ake iya yadda a ga wannan a jikinki, amma kuma bayan nan ba daidai bane gaskiya ta Allah. Kawai wasu ababe ne da aka saba da su, babu laifi mace ba ta da lafiya a mata wanka dalilin haihuwa ko rashin haihuwa, babu laifi, amma ko a nan a tabbatar ba a bayyana tsiraicinta ba, a batta da kayanta, a wanke ta da kayanta a jiki, musamman wanda zai rufe kirjinta zuwa ƙasa, musamman zuwa gwiwoyinta, a wanke ta iya gwargwado. In an tashi sai a canja wannan koda ya jige a cikin hikima ko wani abu mai kama da haka. Mai yin ma inda hali ta rufe idan ta ba za ta canja ba, ki rufe idan ki daura mata ta fita a wurin da take, ba sai kin bude ido kin gani ba, saboda tsiraici ba so ake a gani ba gaskiya ta Allah in ba tsakanin ma'aurata ba. Wallahu ta'ala alam. sai wannan take cewa malam mace ce ta aihu bayan kwana 24 sai jinin na ta dauke, to sai ta yi wanka ta yi tsarki ta fara ibada, bayan kwana 2 sai jinin ya dawo, to haka yake zuwa ya dawo, shine take tambayar malam ya hukuncin wannan jini. Matukar yana dawowa jini ne na haihuwa, jinin biki ne matukar iya dawowa, saboda asar da yace kanatun nufasa'u taqudu ala ahdi rasulullah ba'da nifasiha 40 yawma. Matukar bai kai kwana 40 ba da haihuwa ya dauke dawo, babu laifin kina ibada tsakani, matukar ya daukewa gaba ɗayansa. In ya dawo sai ki daina ibada lokacin da ya kai kwana 40. A fahimtar wasu malamai kuma ya kai kwana 60, amma fahimtar kwana 40 din yafi karfi. Lokacin da ya kai kwana 40 koda yana zuwa sai a kaddara ba jinin haihuwa bane, jinin cuta ne, ba zai hana ki sallah ki azumi ba. Wallahu ta'ala alam. Sai na ƙarshe masu neman addu'a ne, amma daga cikinsu akwai wadda ta bada yadi a baiwa marayu, tana neman Allah ya gafarta mata zunubanta, Allah ya ji kan mahaifiyarta, sannan kuma Allah ya yi albarka wa zuriyanta. Akwai wadda ta rubuto takarda kuma tana neman addu'a wa wurin malam da sauran 'yan uwa musulmai akan Allah ya wato yarta tana da tsohon ciki, Allah ya sauke ta lafiya, kuma ba ta da lafiya Allah ya ba ta lafiya. Ita kuma wannan mijinta ne ya fada hannun masharanta, akan Allah ya fito da shi lafiya take neman addu'a a wurin malam. Sai kuma wannan take cewa Allah ya ba ta lafiya akan ciwon da ke damunta, kuma Allah ya ba ta miji nagari. Na farko wanda ta kawo marayu guduma injiniya da ta zaka fara, Allah ya biya ta da gidan aljanna gaba daya. Kuma Allah ya yawaita masu taimaka marayu gajiyayyu sabbin musulunta a cikinmu. Duk waɗannan addu'o'in da ya faɗa masu bukata, ya Allah muna roƙonka duka ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wanda masu ke da damuwa a cikinmu ba su rubuta ba, ya Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka yafe mata. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والله تعالى اعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci na masjidul qur'an don tafsirin qur'an
bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala a yau za mu ci gaba da tafsiri na iyaye mata. Muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga mahalicinmu Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aikata daidai. A kwanakin ramadana suna tafiya sai mu dage mu ga mun yawaita ayyuka na alkhairi don neman Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a cikin hadisi na Imam Ahmad da Imam At-Tirmidhi da Imam Abu Dawud da rahimahumullah, hadisi da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi ya tabbatar da ingancinsa a cikin Sahihul Jami'. Annabi tsira da aminci sabbata a gare sahabbai suka ce ya zo ya hau kan mimbarinsa raƙal mimbara sun makala amin amin amin. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya hau mimbari sai ya ce amin amin amin. faƙalu wa fi riwayatin faƙila ya rasulallah kunta tasna'u hadha ma kunta tasna'u hadha, suka ce manzon Allah da baka irin wannan, kawai kai kadai kana hawa mimbari kana amin amin amin. Sai annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce inna jibril atani faqal, mala'ika jibril ne ya zo min yayi wata addu'a shine nace amin amin amin. Addu'a ta farko yace rahima anfu abdin aw ba'uda adraka ramadan falam yughfar la. Mala'ika jibril ya zo gare ni yace hancin bawa ya cika da ƙasa, ko kuma Allah ya nisantar da bawa daga rahama haihata haihata ga duk mutumin da ya riski watan ramadana bai yi ibadan da aka gafarta masa ba. Duk wanda ramadan ya shiga bai yi aikin da aka gafarta mata ba, so Allah ya nisantar da shi daga rahama. Wacce ta riski watan ramadana ba ta yi aikin da aka gafarta mata ba, Allah ya nisantar da ita daga rahama. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce wannan yasa na ce amin na farko. Amin na biyu kuma mala'ika jibril ya ce rahima anfu abdin aw ba'uda adraka walidayhi aw ahadahuma falam yadkhulil janna. Sai ya sake yin addu'a mai muni cewa hancinsa ya cika da ƙasa ko kuma hancinta ya cika da ƙasa, ko Allah ya nisantar da su daga rahama. Duk wanda ya riski uwa da uba ko kuma ɗaya daga cikinsu amma bai yi musu biyayyen shiga aljanna ba, bai kyautata musu na shiga aljanna ba, shine yace sai na ce amin. Na uku kuma mala'ika jibril ke cewa raghima anfu abdin aw ba'uda zikirta indahu falam yusalli alayka. Allah ya nisantar da shi daga rahama, ko Allah ya cika hancinsa da ƙasa ko Allah ya cika hancinta da ƙasa, wacce ta riski wacce aka kira sunan annabi Muhammad tsira da abinci saboda gare shi gaba gare ta bata masa salati ba. Don haka waɗannan ababe guda uku jarrabawa ne. Wanda ya shiga watan ramadana ya riska bai yi ibadan da aka gafarta masa ba, to ya shiga uku. Wacce ta riski uwa da uba ko ɗaya daga cikinsu bata musu ihsani kyautatawa na shiga aljanna ba, ta shiga uku. Wanda aka kira annabi tsira da aminci sabbata gare shi gare ta ko gare shi bai yi salati ba, wannan ma ya shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. Da ikon Allah muna cikin suratu Yusuf, sura ta 12. Za mu tashi yau da ikon Allah daidai kan aya ta 41. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya akan aya ta 40, a inda Yusuf alaihi salam a cikin gidan kurkuku, mutane biyu da ke tare da shi a kurkuku, wanda su ma an zo an ɗaure su. Akwai mai suna manja, akwai mai suna malhaf ko kuma maljaf. Waɗannan mutane guda biyu sai suka gaya masa mafarkin da suka yi, sai yake gabanin ya fassara musu mafarkin sai yake ba su labarin irin baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya masa ne, yana iya ba su labarin abincin da za su ci tun ba su ci abincin ba. Suke mamaki, suka tambaye shi wannan sihiri ne ko tsafi, sai yake cewa a'a, shi ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya bi tafarkin babansa Ibrahim da Ishaqa da Yaquba, har zuwa inda yake kiransu zuwa ga tauhidi da cewa ya ku sahibai na guda biyu a kurkuku, bauta wa alloli da yawa na ƙarya shi yafi alkhairi ko bautan Allah shi kadai wahdahu la sharika la. Ya ci gaba da musu wa'azi, ya kira su zuwa ga kadai ta Allah subhanahu wata'ala, wanda musulmi na kwarai ko musulma na kwarai a duk inda muka samu kanmu muna kokarin kiran mutane zuwa ga addinin Allah ne, zuwa ga tauhidi da maganganun bakinmu da kuma ayyukanmu. Mafhum? tayyib. Yau da ikon Allah za mu tashi daidai kan aya ta 41. Aran ma bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان يا صاحبي السجن ya ku sahibai na guda biyu a wannan gidan kaso, gidan yari, gidan kurkuku. Amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikinku wanda ya mafarkin cewa ya yi mafarkin gashi nan yana yin inabi, yana tatsan inabi, ko kuma yana yin giyar inabi. Mun tuna wannan ayar ko? Wanda ya mafarki na farko da yake bayani cewa ya gan shi yana tatsan giyar inabi. Ya ce to shi fassarar mafarkinsa amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, to wanda yake ya ganshi yana tatsan inabi din nan zai shayar da sayyiduhu wato ubangidansa mai kenan khamra, ko a ce giya, ko kuma zai shayar da ubangidansa juice din inabi, saboda kalmar khamru a fahimtar yaren su na qibtu yana daukan ma'anar shine wato al-inab, inabi kenan. So haka malamai suka ce imma ishara zuwa ga giya ne, imma ishara zuwa ga zai shayar da shi juice ko kunun zaki ko soboro don inabi kenan ko, saboda a fahimta da kyau. Sai ce to wanda ya mafarki cewa ya gan shi yana tatsan nan, to zai shayar da ubangidansa, saboda shi bawa ne wanda ya wannan mafarkin sunansa manja. So da haka nasa da sauki, bayan ya shayar da ubangidansa inabi, Yusuf alaihi salam ke cewa bayan kwana 3 da yin mafarkin nan za ka fita a gidan yarin. Idan ka fita kuma za ka koma wajen ubangidanka da kake masa hidima, za ka ci gaba da yin aikinka. Wato bushara ne mafarkinsa cewa zamansa na kurkuku ya zo ƙarshe. Bayan kwana 3 zai fita, idan ya fita sana'ar da yake yi na hidima wa mai gidansa, uban gidansa da ya mallake shi a matsayinsa na bawa, zai je ya ci gaba da wannan hidima da sabin ɗinsa abinci da abin sha. Mafhum? Tayyib. Ya ce wa ammal akhar, amma shi na biyun kuma wanda ya mafarkin cewa gashi nan ya ɗauki waina a kansa ko masa a kansa ko biredi a kansa, bayan nan tsuntsaye sun sauko suna ci, shine ya ce wa ammal akhar, amma shi ɗayan shine mai suna malhaf ko maljaf, duka ya zo a tarihi. Fayuslabu shi kuma za a tsire shi ne yadda ake kashe mutum. Fayuslabu za a tsire shi, saboda jiya mun yi bayani mafarkin ɗaya mai daɗi ne, mafarkin ɗaya marar daɗi ne. To shi ne fayuslabu shi za a tsire shi. Fata akulu tayru min ra'asihi, bayan an tsire shi yana tsiren nan, tsuntsaye za su zo su rika cin naman kansa, suna caccakan nama. Bi ma'ana za a tsire shi a bar shi a wurin mai yiwa har ya fara rubewa da tsuntsaye ke iya zuwa su hau kansa su ci. To a lokacin da ya fasara musu mafarkin, sai shi na biyun da ya ji nasa ba daɗi, sai ya ce Yusuf wallahi ƙarya nake, ban yi mafarki ba, faɗa kawai na yi. Sai ya faɗi haka, sai Yusuf ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuka tambaye ni nan an riga an hukunta, ko ka yi mafarkin da gaske ko baka yi ba, abin da kuka nemi fatawa a kai to dole zai faru gare ku. Ko da mafarkin ƙarya ne baka yi ba, ka ba mu labari, tunda na fassara shi, ya ce to dole abin zai faru haka. Malamai Allah ya musu rahama suka ce na farko yake bayyana mana akwai illa na mutum bai mafarki bai ba da labarin yayi, wannan yana da hatsari. Na biyu suka ce me yasa Yusuf alaihi salam yake cewa an hukunta inda gaske ba a yi mafarkin ba, don fahimtar Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu ba su yi mafarkin ba, sun jarraba Yusuf ne kawai suka ba shi fassara, suka ce fassara, kuma ya fassara yadda suka hakaito, kuma abin da ya faɗa da ikon Allah haka ya kasance. To da wannan ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa ba su yi mafarkin ba, ƙarya suka hakaito. So na uku sai malamai suka ce idan mutum bai yi mafarki ba sai ya ce yayi, shin idan yau ya gaya wani mai fassara ya fassara a bayan ƙasa, abin zai faru ko da ka bai mafarkin ba irin yadda wannan aka ce zai faru, an riga a hukunta ko ba zai faru ba? Suna da maganganu guda biyu. Magana na farko shine zai wahala ya faru in dai mai fassarar nan ba annabi bane.
saboda annabawa shine fassarar mafarkinsu tabbas ne. Idan suka fassara Allah yana musu wahayi, to abin da ya gaya musu suka faɗa a fassarar mafarkin dole zai faru, ko da mutum ya gani a mafarkin ko bai gani ba. Amma idan wani mutum kika samu a yau mai fassara mafarki ko wani malami da ya iya ya fassara, matukar mafarkin bai faru ba, dan ya ce kaza ne zai faru, babu tabbas, saboda shi ba annabi ba ne. Tare da wannan ko ba a amince mutum ya ba da labarin ƙarya na mafarkin da bai yi ba. Hadisi ya ce mana asdaqukum ru'ya asdaqukum hadisan, wanda ya fi kowa gaskiyar mafarki to ya fi kowa gaskiyar labari. Shi yasa kwata-kwata ba a so mutum ko da ya yi mafarkin ya sirka labarin mafarkin da kalmar ƙarya. Wannan hadisi ne ingantacce. A so kula ga wannan sai ya ce shi fa ƙarya yake bai mafarki ba, sai Yusuf ya ce qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuke neman fatawan nan a cikinsa an riga an hukunta shi, babu wani abin da ya saura, dole haka zai faru gare ku, kuma hakan ya zo ya faru gare, saboda annabin Allah wahayi ake masa, maganar da ya baya magana ta san rai, sai dai magana ta shari'a. So haka sai mu yi kafa in ba mu yi farki ba, kada mu ba da labari mu ce mun yi, ko da a taɗi kada mu ce mun yi, don yana da hakari matuƙa da gaske. Baya ga wannan, na biyu, idan har mutum ya zama za a fassara masa mafarki ya zama dole, to abin da muka faɗa a sunna shine a ba da fassara biyu. In ma fassaran da ya bayyana na alaman alheri ne, to mu ce alheri ne, wanda ya bayyana na alaman sharri ne, a ce sharri ne, kuma a nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga wannan sharri din. Mafhum? Tayyib, na'am. وقال للذي ظن أنه ناج منهم اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال يتي للذي wanda zanna yayi zato annahu lalle cewa shi najin zai tsira minhuma daga cikin su, uzkurni inda rabbika, idan ka je wajen ubangidanka ka ambace ni. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, sai ya manta, shaydan ya mantar da shi ambatonsa a wurin ubangidan nasa. Fala bisa sai ya zauna fi sijini, a cikin gidan yari, a cikin prison, bid'a sinin, na 'yan shekaru masu adadi, musamman daga 3 zuwa 9 ko daga 7 zuwa 9. Wakala sai Yusuf alaihi salam ya ce a nan maganarsa ne, lillazi ga wanda zanna ya yi zaton annahu cewa shi najin zai tsira, shine mai suna manja, shine mafarkin ya bayyana bayan kwana 3 zai fita, zai koma wurin ubangidansa ya kuma ci gaba da zama a wurin nasa, yana markidima ta yau da kullum. Shi kuma malhas ko maljas, wanda mafarki ya bayyana fassarar ya bayyana cewa wannan mutum shi za a tsire shi, bai ba da sako ba, sai yana magana ga wanda yake da zato ko yaƙinin cewa zai tsira, sai yana ba shi sako, wato Yusuf alaihi salam kenan. Shine wakala sai ya ce lillazi ga wanda zanna, malamai sun yi fassara biyu. Fassarar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa ai aikana ne, saboda kalmar yaƙini na zuwa da ma'anan zato, so da haka sai ya ce wanda yake da yaƙini cewa zai fita a wannan gidan yarin, sai ya ce masa. Annabi kuma suka ce yana daukan ma'anan zanna din, wanda yake zato, saboda abun bai riga ya faru ba. Amma fassara zanna anan da yaqin shi yafi tabbata, saboda annabawa idan suka fassara abu ba sa magana kwata-kwata akan son rai, sai dai in wahayi aka musu, kamar yadda Allah ya bamu labari akan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Da wannan yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yace har sunnar da annabi yake karantarwa wahayi ne, a cikin littafinsa na manzilatu sunna fil islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil qur'an, saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, wa anzalna ilayka dhikra shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi shine sunna kenan. So da duka Allah sai ya ce ya saukar da su. So da sai Yusuf alaihi salam yake cewa manja shi wanda zai tsira din kenan, zai koma ya ci gaba da hidima wa mai gidansa. Zanna annahu najin ga wanda yake da yakinin cewa zai tsira minhuma daga cikin waɗannan mutane biyu, yace uzkurni inda rabbika, ka ambace ni a wurin mahaliccinka, a wurin ubangidanka. Wato zai koma wajen ubangidansa, shi kuma ubangidan nasa da dalilinsa aka zo aka ɗaure shi
shine mai gidan kitifir wancan prime minister mijin Zalika, wanda da shi da Zalika suka hada baki suka daure Yusuf. Shi kuma wannan shine uban gidan wancan, wato kenan yana zai isar da sako zuwa ga wanda yake sama da wanda ya daure shi. Shine kenan ka ambace ni a wurin inda rabbika, wurin ubangidanka. Sunan wannan shi kuma menene sunansa? Ar-Rayyan bin Walid. Sunansa Ar-Rayyan bin Walid. Shi kuma yana sama da mijin Zalika, wato Qitfir. Sai ce to ka ambace ni wajen ubangidanka. Da ya koma wajensa, shi kenan manja ya fita, kamar yadda Yusuf ya fasara, sai bayan kwana 3 sai ya fita a gidan yari. To da ya je fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, sai shaidan ya mantar da shi zikira rabbihi, ambaton wannan sakon ga ubangidansa, ko kuma shaidan ya mantar da shi tuna ubangidansa, wato sakon da Yusuf ya bashi. Yusuf ya ce ka gaya wa ubangidanka cewa an kawo ni gidan yari, ni an daure ni, ban yi laifin komai ba, an yi bincike ya tabbatar da bani da laifi, dukkan shaidu da ake nema ba da laifi, matar sarki ta neman da zina ban yi ba, aka zo aka daure ne, kuma shi mijin nata yana karkashin ubangidanka da za ka koma gaba gare shi ne, so da ka gaya mar sako na cewa a zalunci aka daure ni. Wannan ya sa malamai Allah ya musu rahama suka ce babu laifi bayan mutum ya yi addu'a iya neman abu wajen Allah, idan ya cancanci abin ba zalunci ba ne, ba kamun kafa yake na a bashi abin da bai cancanta ba, idan ya nemi wanda yake da iko ya gaya mar sako na zaluncin da aka mar, wanda zai iya gyara wannan matsala din, ba laifi yayi ba. Mutum yana aiki a ofis, na sama da shi karami sai ya zalunce shi, ko ya ce a haɗa kai baki da shi a yi sata sai ya ƙi, dalilin wannan sai aka tozarta shi, ko kuma aka sa shi akan suspension, ko kuma aka bashi wani warning. To sai ya tuna ai na saman da ni da min wannan akwai wani na sama da shi, wanda shi kuma mutumin kirki ne. Babu laifi bayan mutum ya dogara ga Allah subhanahu wataala, ya yi tawakkali, ya yi addu'a, sai ya yi raising case din, ya kai karan wanda ya cuce shi zuwa ga na sama da shi adali din. Wannan bai zama dan adam ya manta Allah subhanahu wataala ya kai kara wajen waninsa ba, saboda abu ne na haƙƙinsa. A inda aka hana shi ne mutum ya je shi kamun kafa na abin da bai cika sharaɗin a bashi ba, in kuma requirement ne bai cika requirement ba sai ya tafi nema, to anan ya yi kuskure. Amma ga abin da mutum ya cancanta ko aka zalunce shi, matukar ya kai kara wajen da yake ga za a mar adalci, to anan ba laifi yayi ba. Don haka Yusuf alayhi salam anan wannan bai taba tawakkalinsa ga Allah ba, ya kai kara ne wajen na gaba da wanda ya zalunce shi. To me ke faruwa da ya tafi shi manja, sai ya manta bai ga ubangidan ba. Malamai sun yi fassara biyu. Fassara na farko suka ce Yusuf alayhi salam ne shine fa an sahu shaytanu zikra rabbih. Yusuf alayhi salam ne Allah ya mantar da shi, da ya kai sakon sai ya manta, ya nemi taimakon dan adam ba Allah ba, wato kenan yayi tawakkali ga dan adam. Wannan fasara bai inganta ba. Abin da ya tabbata na fasara shine manjan ne ya tafi wajen ubangidansa, ya manta bai isar da sakon Yusuf ba. Wasu malamai kuma suka ce bai ma manta ba, da gangan ya ki fada, saboda kada ya je ce na gamu da wani a gidan yari, da na gamu da shi ga abin da ya faru kaza kaza, an zalunce shi, kuma mai gidan ya sa aka daure shi a yari, mai iya yiwa ne wannan ya taso da bacin ran mai gida a kansa tun da shi ya daure shi a gidan yarin. Shi yasa bai so ya yi menshinin wani abin da ke da alaka da zamansa a gidan yari, tun da laifi ya je can. So da suka ce manta wanda ya yi ba wai ya manta ne da gangan ba, sai dai ya ki isar da sako din saboda kada ya taso da tsohon bakin cikin da ke zuciyar mai gidansa, na dalilin da yasa ya je gidan yari, don yana menshinin mai iya yiwa tana fa ai na taba daure kake da, sai kuma abin ya dawo masa, sai ransa ya baci. Mafhum? Tayyib. Falabisa, dalilin wannan mantuwa na manja bai kirawan sakon Yusuf ga mai gidansa ba, sai Yusuf ya zauna fi sijini a gidan kurkuku, gidan maza, gidan yari, bid'a sinin, na 'yan shekaru. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, duk da dai ana fassara bid'a daga 3 zuwa 9 ne, ko daga 7 zuwa 9, bisa ga tafsirin Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Amma duk da haka Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace zaman Yusuf a nan gidan yari sanda ya shekara 12 shine bid'a sinin.
ya yi shekara 12 saboda ya isar da sako ga zaluncin da aka mar. Manja da ya fita bai faɗa ba, shi kuma manja ya ce yana jira ya samu wani lokaci da ya dace yake da munasaba sai faɗi sakon Yusuf alaihi salam zuwa ga mai gidansa shine Alwalid bin Rayyan. Wato kenan Yusuf yana so a isar da zaluncin da Zalikha da mijinta Kitafir suka yi zuwa ga na gaba da su shine Ar-Rayyan bin Alwalid. Mafhum? Tayyib. Dalilin rashin ambaton manja wannan sako din sai Yusuf ya zauna a gidan yari shekara 12. Na'am. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. وقال الملك سركن نيتي إني لليني أرى ناغني بمعنى رأيت كينا 7 بقرات شانو غدا بكوي سمان قوسسو لافيayyu masu kiba ya akuluhunna 7 ijafun sai kuma ga wasu ramammun shanu guda 7 suna cinye kosassun shanun nan guda 7, wasu ya mutsatsun shanu 7 suna cinye kosassu wa 7 sumbulatin khudrin. Sannan kuma sai na sake ganin wasu zangarnoni guda 7. Wato zangarniya shine kamar abin da yake fitowa na gangan jikin masara gabannin kan ta fito, ko kuma gero gabannin kai ya fito. Wannan abin da ke tsirowa dogon da ake iya yin sanda da shi, to shi ake kira da sunan me? Shine zangarniya. Sai yace to na sake ganin 7 sumbulatin khudrin, na ga zangarniya guda 7 koraye, wato kenan na ɗanyun itatuwa waɗanda suke tsira suke iya ƙara girma. Wa ukhara yabisat, sai kuma na ga wasu yabisat busassun zangarniya guda 7 suna cinya ɗanyun zangarniyoyi guda 7. Wato a nan bushasshun ice na cin ɗanyen ice, a can kuma ramammun shanu guda 7 suna cinye ƙosassun shanu guda 7. Ya ayyuhal mala'u, ya ku taron jama'ar fada na, aftuni ku bani fatawa fi ru'ya a mafarki na, in kuntum in kun kasance lil ru'ya ga mafarki ta aburuna masu fassarawa ne. Wannan aya ta faru ne ga mafarkin shi Rayyan bin Walid, wannan babban sarki da yake sama da ainihin Kitafir da ya daura Yusuf alaihi salam, wanda Yusuf ya aiki bawansa Manja da ya fita a prison zuwa gare shi. To ana zaune kawai, shi Manja ya dawo majalis, ya dawo fada, iya zaune na harkoki. Rannan sarki sai ya ce a taro dukkan malamai kala-kala da suke cikin masarautarsa, bayan nan a tattaro masa da dukkan wasu masana mafarki, a tattaro da duk mataimakansa. Aka zo aka cika a fada, sai yake ba su labarin wannan mafarki. Shine waqalal maliku, sai sarki ya ce shine Ar-Rayyan bin Walid, inni lalle ni ara ra'aitu, saboda a larabci ya halatta mutum ya kira abin da yake ya wuce ra'aitu da matsayin ara. Inni ara yakunu hakaza, bi ma'ana inni ra'aitu yakunu hakaza. So da haka kalman ara ana iya kawo fi'ili mudari'i mustaqbali wa yuradu bihi fi'ili madi kenan. So da haka sai ya ce ni na gani 7 baqarat shanu guda 7 simanin wanda suke kosassu masu cikakkiyar hantsa, ya akuluhunna 7 ijaf, sai kuma ga wasu shanu guda 7 ramammu suna cinye kosassun nan. Ai da abin mamaki, ramamme ya cinye koshashe. Sannan wa 7 sumbulatin khudrin, sannan kuma ga wasu zangarniyoyi guda 7 koraye, wa ukhara yabisat, sai ga wasu danyu busassu guda 7 na cinye su. Sai ce mafarki na kwanta na yi, sai ce wa mutanen fadan da aka cika, ya ayyuhal mala'u, ya ku mutanen fada, ya ku malaman fada, ya ku jama'ar mai martaba sarki, aftuni ku bani fatawa, ku fassara mini fi ru'yaya a cikin wannan mafarkin nawa, ku bani ilimi a cikin mafarkin nan. In kuntum in kun kasance lil ru'ya ga mafarki ta aburuna kun iya fassara.
so da sai sarki ya tara su a cikin garin misira, shi kuma yusuf tun a lokacin yana can gidan yari abunsa, kuma shi manja bai isar da sako ba. Na'am. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. قالوا سيسكتي أضغاث أحلام wannan mafarke ne na ƙarya ranka ya daɗe mai martaba, wa ma na hannu mu bi ta'awilil ahlami bisa ga fassarar mafarkin ƙarya bi alimi na ba mu da wani ilimi, saboda mafarkin ƙarya ba ya fassara shi ranka ya daɗe. Wannan a lokacin bayan ya ba su saƙon sai kowa a cikin su ya tashi ya tafi. Bayan kwana biyu aka sake tattaro su, me kuka fahimta da mafarkin? Shine suka ce qalu abghaf. Kalman abghaf shine kadhiba, wato abu na ƙarya, abu mukhtalifa, abun da ke da sabani da juna, abun da yake warware juna, abun da bai da wata ma'ana shine abghaf. Ahlam kuma jam'i ne na hulum, hulum kuma shine mafarki. Ahlam jam'insa kuma jam'u taksir kenan. So da sai suka ce mafarkin ka ranka ya dade mafarki ne da ke warware juna, bai da wani ma'ana ranka ya dade. A wurin mu wannan sunansa abghasu ahlamin, mafarkin ƙarya ne ranka ya dade, bai da fasara. Saboda sun je duk kokarin da za su yi su fassara abu ya gagara, sai suka ce wa ma nahanu, kuma mu bi ta'awilil ahlami, wajen fassara irin wannan mafarki din sai suka kira shi bil ma'arifa, saboda suna ishara da abghasu ahlamin kenan, bisa ga fassarar mafarkin ƙarya bi alimina ranka dade ba mu da wani ilimi, saboda mafarkin ƙarya baya fassaruwa, sai zama wannan fassara mafarki ya gagari dukkan mutanen fadan sarki, babu wani mutum da ya mai ilimi. Wannan yasa don su ɓoye kasa wasu sai suka ce sunansa abghasu ahlamin, ai mafarkin ƙarya ne bai da fasara ranka ya dade, wannan kawai shirme ne. Ba za a iya cewa sarki bacci ne ya dadi ko ka ci tuwo ka koshi ne bacci ya dadi kai ba, tunda ba za su yi suka ce kawai abghasu ahlamin ne. To a daidai lokacin sai shi manja da ya bar Yusuf a gidan yari ya san Yusuf ya iya fassarar mafarki, don ga mafarkinsa an fassara masa bayan kwana 3 zai fita, ya fita kuma ya dawo fada ya ci gaba da aiki, shi ya tabbata gare shi. Dan uwansa Malhas gashi can an fassara mafarkinsa za a tsire shi, kuma bayan kwana 3 an tsire shi. Sai shi manja da ke fada sai ya gane cewa to ai tun da ya gagare su, bari yanzu na isar da sakon Yusuf, mai yiwa sarki ya sa a nemo Yusuf don ya fassara mafarkin. Na'am. وقال الذي نجا منهما وادكر أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. وقال الذي سيوندك naja ya tsira minhuma daga cikin mutane biyun da suka zauna da Yusuf a cikin gidan yari, da aka ce ya sahibai sijini, an kira su da sahiban sijin din Yusuf ne saboda sun dade a gidan yari, shi ma ya dade, saboda dade wasu sai suka zama sahiban juna, wato kaman abokanan juna. In an ce sahibi shine makusanci ga wani, to shine alladhi naja, wanda ya tsira minhuma daga cikin mutane biyu, daga cikin manja da Malhas, wanda ya tsira shine manja, wadda kara ba'da ummatin, sai ya tuna bayan wani lokaci, ana unabbi'ukum, ni din nan zan baku labari bi ta'awilihi, da fassara mafarkin nan, amma fa arsiluni, ku aike ni, ai fa arsiluni ila Yusuf. Wa qala alladhi, sai ya kasance wanda naja ya tsira minhuma daga cikin shine manja, wadda kara ba'da ummatin, ya zauna ya tunani, iya duba implication din maganar, iya auna pros and cons. Yanzu na gaya sarki sakon Yusuf ne ko kan na fada, in tuna wa sarki cewa akwai mai fassara mafarki a gidan yari ne, kar kuma in fada ban je in tada kiyayyar bacin ran sarki ya sa a da ni gidan yari, tunda yanzu ya manta laifin da na aka daure ni. Shine wadda kara ai bi ma'ana tazakkara, ya zauna iya ta tunani lokaci mai tsawo. Shine ba'da ummatin, wato ba'da zamanin kenan, saboda kalman umma na zuwa da ma'anoni da yawa a Qur'ani. Aramma ko a gaggauce zaka iya ba mu ma'anan umma ko guda 3 a cikin Qur'ani. Na farko, umma yana iya zuwa da ma'anar al'umma gaba ɗaya, dukkaninmu musulman duniya sunan mu umma. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. al'umma na zuwa ga wasu mutane 'yan kaɗan wanda ba su wuce 3 ko 4 ko 5 ba ko adadin da ya kama da haka da suka taru a wani wuri don su aikata wani abu kamar abin da ya faru ga Musa alaihi salam da ya gangaro ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. wannan shi ma ma'anan al'umma ne walamma warada ma a madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi ai jama'atan ne minan nasi so wasu yan jama'a kaɗan ne ba masu yawa ba. al'umma a qur'ani yana iya zuwa da ma'anan tariqa wata hanyar rayuwa mai kyau ko mai muni. inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. inna wajadna aba'ana lalle mu mun samu iyayenmu ala ummatin ko ai ala tariqatin mun samu iyayenmu akan wata hanyar rayuwa wa inna ala atharihim muqtaduna kuma bisa ga iyayen namu nan mu za mu yi tabin gurbin su ne da su za mu yi koyi ba za mu yi koyi da kowa ba. wannan at-tariq yana nufin al'umma sannan al'umma yana iya zuwa da ma'anan anan shine bayan zamani shine wadda kara ba'ada ummatin ai wadda kara ba'ada hinin ko ba'ada zamanin wani dan lokaci kayyadadde sai Yusuf alayhi salam ya tuna abuwan manje ya tuna bayan lokaci kadan sai ya ce bari na ga sarki akwai wanda yake fasara mafarki shine sai yake cewa ana unabbiukum ni dinnan zan ba ku labarin fasarar mafarkin nan zan gaya muku fasara amma fa arsiluni in mai martaba sarki ya amince a aike ni wajen wani mutum a waje kaza ni sai in je ya iya fasara na tabbatar sarki zai fasara maka mafarkin nan to shine sai aka amince sai aka tafi wajen Yusuf alaihi salam aka aiki shi manje ya tafi sai manje tashi ya tafi gidan yari inda Yusuf yake na'am sai me يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. يوسف يا كي يوسف أيها الصديق وانا ميتنا ننغسكيا أفتنا كبا مفسرة في 7 بقرات تكم مفرك شانو بقي simanin kosassu ya akuluhunna 7 ijafun da wasu ramammun shanu 7 suna cinye kosassun wa 7 sumbulatin khudirin da kuma zangarniya guda 7 waɗanda suke koraye wa ukhara ya bisa sai